Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ɗan uwa barka da saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu gabatar muku da wasu online banks wadda waɗannan bankunan suna da matuƙar muhimmanci sosai a wajen duk wani wadda yake da sha'awar shiga harka ta arbitrage trade ko kuma wadda already ma yana cikin wannan harka ta arbitrage trade kai hadda ma wadda baya cikin wannan harka matukar da yana cryptocurrency kawai ya saya to wannan bankuna suna da muhimmanci sosai a gare ka. Ba don komai ba wayannan online bank da za mu gabatar da su ina fama da mura. Wayannan online bank da za mu gabatar da su za su providing maka da ATM card. Za ka samu ATM card naka wadda za ka iya sayan dola ko euro ko GPP da sauransu. A duk wata kowane ɗaya daga cikin wannan bank za su baka ya kai dala 100 ne. To kaga ko da bankunanmu na cikin gida ne su ma suna bayarwa baya wuce wannan 100 ɗin. Matukar idan ba kamar irin su trader light account ka buɗe ba ko irin su e-light ɗin nan, to duka za ku ga kana da wani master ko wani visa a union ne ko a zane ko a access, duka ba sa wuce wannan 100 din. To a zahiri wannan bankuna suna da muhimmanci sosai, sannan kuma za ka ke sake samun riba fiye da yadda kake samu a da. Kaga a da maybe kana amfani da bank ne guda ɗaya, to yanzu idan ka ƙara uku akai ko guda biyu kaga ai ribanka ya sake rubanyawa kenan. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye mu je mu shiga mu fara darasin. Sannan muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba ku danna subscribe, sannan ku danna alaman kararrawa da zaran mun daura darasin mu na gaba zai tunatar da ku. Mun gode. Bank da za mu fara gabatarwa shine PYYPL. Wato shi wannan bank na PYYPL za ku gan shi kamar haka. Bank ne wadda yana da kyau sosai, zai samar maka da ATM wadda wannan ATM ɗin babu duk wani online transactions wadda ba za ka yi da shi ba. Duk yadda Binance suka kai ga tantancewan wannan nasu ATM, sabida ko Mastercard ne ma wani lokaci namu na gida sai ka ga ba su cika karba ba, ko wani visa sai sun dan daɗe suna verifying nashi, to amma kai tsaye suke karban wannan online bank ɗin ba tare da wani matsala ba, suna karban shi sosai a zahiri. Sai bank na biyu shine Go Money. Duk da na san shi wannan Go Money ba bank ne boyayyen bank ba, majority waɗanda suke arbitrage trade gaskiya sun san Go Money. Shi ma ana transaction da shi sosai. Za su samar maka da ATM card naka, za ka ga namban shiga su CVV da komai da yi. Shi ma ana wannan online transaction ɗin da shi, to amma gaskiya shi bai kai shi wannan PYYPL ɗin ba. Sannan sai bank na uku kuma shine alert app. Wato shi wannan alert app ɗin bank ne na Wema Bank, wadda shi ma idan ka yi downloading na shi ka yi register ka yi komai, za ka iya ka buɗe dollar account daga cikin shi. Idan ka buɗe za ka na transactions na daloli, na euro ne, ko duk it depends, ya danganta da yanayin foreign currency ɗin da kake so ka saya, to za ka saya da shi wannan alert ɗin babu wani matsala ko da na sakan ɗaya. To sai bank na hudu kuma anan shine Kuda Bank. Kuda Bank popular bank ne wadda ina tunanin babu wani ɗan crypto dai wadda idan har ya kai sati 2 yana yi wadda bai san Kuda Bank ba. To amma shi wannan Kuda ba wai muna amfani da card nashi bane, a'a kawai zallan mukan yi amfani da shi ne wajen yin transactions. Na farko zai samar maka da free ne wajen yin transfer, sabanin sauran bankunan mu. Yanzu haka mu ɗauka cewa bayan ka kawo euron da ka saya daga cikin PYYPL naka cikin Binance, da ka zo sai kai converting nashi ka sai da shi zuwa USDT, sai ka zo ka kai P2P
kana so ka cire kuɗinka zuwa cikin akawun naka. To shawari anan shine idan baka da kuda bank ka buɗe kuda bank, kai tsaye kana yin transactions da kuda bank ba don komai ba. Idan kuka kula, mutane da dama suna cikin wannan harka ta crypto din har gobe suna tunanin cewa bankuna ba su san suna da irin ɗan transactions haka, suna tunanin ai ba su san cewa suna harka ta crypto ba. At the end sai a zo a rufe account din mutum ya kasa gane me yake faruwa. To abin da yake faruwa a nan shine lokacin da ka zo zaka saya ko zaka sayar, mu ɗauka cewa kana amfani da First Bank ne ko Zenith ko UBA, akwai kobo da suke hawa kai din nan, a ce ka sai da kamar coins ne na 100,000. to idan naira 100,000 ne, to kada ka yadda kobo ya haura, ba ya zama naira 100,000 da kobo 90 ko wani kobo 80. no, wa'annan kobannin kana yankewa inda normal da bankin ka na gida ne. To amma haga idan kuda bank ne, baka da kes da wani ka cire kobo ko ka cire wani waye, kawai kai sai zaka danna all ɗakin mutum ya tura maka kudinka. Idan za ka yi wannan abun sau ba adadi ne, su ba ruwansu da irin wa'annan bibiya din. Sannan kuma kaga a duk wata kana da free kai transfer a zuwa kowane banki na sau 25. to kaga akwai sauki sosai. Ko da ka cinye sau 25 din nan, idan ka ce za ka yi transfer zuwa ma wani, idan normal bankin ka za su caje ka naira 50 ne, to sai kaga ko da bai wuce su caje ka wani naira 7 ko naira 10 ba. to kun ga an samu sauki sosai. To wayannan kaɗan daga cikin bankunan da muka gabatar muku da su kenan, wadda akwai saura ma da dama, to amma mun dan tsakuro muku wayannan kaɗan daga cikin, wadda insha Allah a darasin da zamu yi na gaba ma muna so zamu nuna muku yadda ake yin aiki da wayannan bankuna din gaba daya. Zamu dau ɗaya bayan ɗaya daga cikin su duka mu je mu cikin Binance ku ga yanayin yadda ake amfani da su. To insha Allah ɗaya bayan ɗaya duka za muku darasi akan wayannan bankuna din. Yan uwa nan muka kawo muku karshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku da bai danna mana subscribe idan bidiyon ya burge ku, kuma na like. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.